kai motar su babban doki na ga ma shagari sarkin da kafa kan sha daɗi sarkin da baya gudu ya bar yaransa ya za a yi haka karan wani ya gudu daga jakai sun shanu ta Aba uba Mahamudu ke maji umar gida subhanallah na ga ma shagara da haba na alhaji dan mutare balaraban mafarauta shagari wa ba horo na ga ma ya za a yi da su da ko na gaba da subhanallah ma da shi ka je ka samu tsarki ka da manzon Allah ya ba ya ga ni da subhanallah ga san Allah ga san aikin Allah na wanda da kudi ga tawi Alhaji Umaru dan yana jariri maza ku shine dan kutun yana jariri ka ganni nan shagaru wallahi komai tsiyar mutun ya bani wallahi kai da Allah ka da Allah shirin ba na magani bane ba na kudi bane nuna ma Allah ka nuna man ma'aikin Allah ka sai ya rike gaskiya wallahi komai tsiyar mutun sai ya bani ni mugun daki ga duhu ga sauro ga cinnaka kai yaro ka ne daki kwana Alhaji Umaru wani ya san wani mai wuyan aro mijin mai jiya an bata tsawo ba ta yi gajarta ni kwallu kwalun kwaf na kashe gaba na kashe baya ni ba giwa nake na fita kuma sai zarga giwa nake na fi karfin wawa sai dai ake Alhaji Umaru ne Alhaji Umaru ne sai duka idan ka ji ana raka ni kashi ba zawo bane idan zawo ne kafin a raka mutum ya kashi rashin nono ga uwa baya ana wa ɗan kaza girma ga zakara ya girma ya wara ana wa shaho wargi Isha aiken baba Sa'adu ko wuya ko daɗi Isha aiken baba Sa'adu ko wuya ko daɗi Isha aiken baba Sa'adu kan dawa ba daɗi a jama'a kai mu ko wuya ko daɗi na san dutse na san yashi na san dutse na san yashi na san tabo a rani ko duniya ta ka kaya kowa duniya sha ruwa da kare ni suke gani suka kamar da kiyaye sun bincika su sha labari ni sha aiken babu Sa'adu ni sha aiken shehu babban uban gida sarki ne uban gidan kwarai na fisu ka san me yaran kwarai ma sarki ne yaran kirki na fisu wallahi yana biyu mutu ba dai zuwa daji na san wata abura kamar na bura tani na san mazo ya sani na san gari ya sani na san mujiya ta sani na san mala ya ta sani na san wani ya sani na san rakumin dawa ya sani na san barewa na sani na san jauji ya sani na san ya sani na san gogo ya sani ba ƙarya la ilaha illallah Alhaji sarki babban dodo ba da mazai kunya ba Abuja idan mun ji karo da su ba Umar amma